kyale duk wani mai rudarki. Kin ga aure kin kayo a yanzu girma ya same ki. Kin samu matsayi a yanzu duk daraja an baki. Aure shine sila na taruwar dukkanin yan uwanki. Duka sai murna suke fatan su fi zama ba hamayya. Matsala ta kare rabana ya sa kun jure. Alƙawar kuka ɗauka haƙƙin juna kun kare. Hukutar mai kanya da murja auren soyayya. Ga baitin naki Shamsiya uwar 'ya'yan mai kanya. Dole neman albasa ga mai bidar kamshi gun tuya. Haka ma tsohuwar zuma da maganin ta gurin mai jinya. Dole dai ke ce gaba domin kwake kika kwana a hanya. Kin ga girma ya ishe ki to ki dan ƙara kyautar da niyya. Kar ki canzo niyya dan kin zigar masu sake ji kunya. Matsala ta kare rabana ya sa kun jure. Alƙawar kuka ɗauka haƙƙin juna kun kare. Hukutar mai kanya da murja auren soyayya. Matsala ta kare rabana ya sa kun jure. Alƙawar kuka ɗauka haƙƙin juna kun kare. Hukutar mai kanya da murja auren soyayya. Dangin ango na sa duka sun zazzo taya murna. Dangi ga amarya su ma sun zazzo sun taya murna. Ga iyayen ango na ce da ku alasa alkairi. Ku iyayen amarya kuma ala sanyo alkairi. Ga sa'adatu ta zo ita ma domin taya murna. Ga Bilyamin na harba da ma sun zo taya murna. Ga Fati karama da Nasiba suna taya murna. Abdullahi na sako da Mustapha sun zo taya murna. Ga Fati babba ma da Surayya suna taya murna. Ismail na sako da shi da Adamu sun taya murna. Sai Hawwa'u na sako da Sumayya suna yin murna. Sai Mubarak na saka na ganshi shi ma ya taya murna. Sai kananan iyaye na gansu suna taya murna. Ga Arme na gaida shi Usman ma ya taya murna. Umar na sa da shi da Shamsiya sun zo taya murna. Kuma tattafa na sako shi a layin iyayen ango. Kuma gashi aboki Allah ya barka angon amara'u. Sai Bashir shi ma uba kuma gashi abokin ango. Kana sanyo 'ya'ya gurin su ango sun taya murna. Ga Khadija na sanya da Hasina suna taya murna. Na sabu ya muni da shi da umma suna taya murna. Ga abokan ango duka sun zo sun taya murna. Na ga babban aboki Sa'idu ya zo ya taya murna. Ga babban yaro na ganshi yana yin murna. Awwal lasa da kai Allah ya bar angon ummul kairi. Sarkin yakin gwagwarmaya na ango na gaishe ka. Dan amana ne kai Muhammad Sani Allah ya biya ka. Ga Abdulrashid ma da mujiddafa na sanyo ka. Ka sagir na gaida kai ga mujiddafa na gaishe ka. Kuma na gaida shi ga Uzair na gaishe shi. Ibrahim Hure na gaishe yana taya murna. Isuhu na sa da shi ga Mu'ini yana taya murna. Ga Sulaimanu da har Yakuba sun taya murna. Ga wanta galo na sa da Rahusa suna yin murna. Ga Muhammad dan yaro ya zo ya taya murna. Ga Muhammad kawo ma har Yusuf kawo murna. Shamsu Gama na ganshi da sauri ya zo murna. Ga abokan kasuwa na Abuja suna yin murna. Na gida Maniru a Abuja cikin Bandeka. Ashir uzuri na sashi mai gida
na saka shi dan ya zo ya taya murna. aure, Kai inna adiya uwar ango da amarya damu. aure, Kokarin da kika yi mana ubangiji Allah ya biya ki. aure, Ki kyautata rayuwar ki ya raye dukan ƴaƴanki. aure, Usman na gaida kai har ma ni ina gaishe shi. aure, Ga Jamilu na gaida shi Baballa ina gaishe shi. aure, Ga Muhammad na saka Hauwa ina gaishe ki. aure, Kai kawaye kun amarya duka ina gaishe su. aure, Na sako babbar kawa ga amarya Zainu tamu. aure, Kai Maryam na saka Zainabu ina gaishe ki. aure, Aisha iya wuya Hafsat ina gaishe ku. aure, Kai Hadiza na sadake da Naja'at na gaishe ku. aure, Ga Jamila na saka Gaidiya ina gaishe ki. aure, Sai Sa'adatu na saka Rariya ina gaishe ki. aure, Ga Hadiza Dije Zainabu ina gaishe ku. aure, Zainonu na sadake na ganki kina yin murna. aure, Sauran ƙawaye da abokai sun yi murna. aure, Godiya ta musamman ga mai gida Abba ga Suhaima. aure, Angon momi kake uba ga Jidda Aminin Lahi. aure, Kai ka ɗau nauyin ta waƙar nan Allah ya biya ka. aure, Kai ni da na rera waƙar nai addu'a na ƙara.